Kawata ban dan kunne na kin ga yanzu ina sauri zan tafi gurin aiki. Kin san menene kawata? Ya kamu da son wani gaye ko? Wallahi ne ban ma san shi ba kuma bai san ni ba. Kuma kin san menene? Wallahi bai san ni soja ba ce. Dan Allah. Kin tsara ki ga shi. Kin san matsalar sibiri. Yanzu kina ga ya ne soja ce. Wallahi zai gudu ya bani. Haka ne kuma amma dai kuma ta gaya mishi. Zan gaya mai amma ina fatan sai ya kira ni sannan zan gaya. Ni da yanzu kin ga sauri nake tafi gudan aiki. To yanzu ni da ya isa. Surprise! Shi ke kira na. Hello baby. Hello baby na. Na kwana. Lafiya lau. Ya gajiya aiki. Lafiya lau. Surprise. Surprise din me kuma? Yau za mu haɗu kuma yanzu nan. Wani ne yake son ma ina yanzu nan. To shi kenan baby na a gida. Ina nan wajen wani hutawa. To shi kenan insha Allah za ka ganni yanzu. Yawwa. Lafiya. Ke. To yanzu ya sani. Ya shi mazan ba shi ba. Kuma dole ne in ga wannan kai gari. Amma ki san me? In na je a haka matsala ne ko? Kina ganin ba zai kale ni ba? To shi ma gaskiya za a ɗauke shi da waye wannan. Don Allah. Wallahi in ji da shi. To kake da mai yanzu ba za mu je? In na je daga nan sai in gagara ita ko gurin aikin ya zuke sai ki dawo gida ko? Kin wanke kuwa? Sai ya ganci ma aka sai ya fi rubewa. To shi ke nan bayani. To shi ke nan. Aboki na albashirin ka, dama ka ce maka da budurwa na ma kawo. Yanzu baby cin mutunci za ka yi yanzu. Muryar ki yayi kama da nawa ne. Da ke rake ba? Dama so da ce ke, ta ce ba ki ga mutum ba? To ni ka ce ba wannan ne kenan, mutum soja. To. Zuciya na shaida komai na kiliya. Na daraja ka kamar uba, dan ka zama jagaba. Na rike so na fada da kowa na wuce fargaba. Na yarda na tsaya a baya kai kuma sai ka shige gaba. Wanda ya so ka dole na so shafin ba zan bar shi ba. Na rikice na kusa ka zama an gona. Inda rai da rabo wata rana mai bona na. Sojalin zami na kikaye ni ko ba a dawowa ni dai jani. Ko sauro ba ya kula ki ba ya kalle ni. Shehi ko kai na aikata shi zai biye ni. Dole in ba ki kulawa dan kin cancanta. Kin gani sab da yabawa.